Wato kai mai bakin luleti ashe dan munafika kake dan ta'adda ne kai. Kana goyon bayan kungiyar azawata sai ka zo kana nuna wa mutane a duniya kai ba ka tare da azawata ashe munafiki kai mai bakin luleti. Mai bakin luleti dan baba buro uba macacin banza da wuhi. Kai dan ta'adda ne ashe. Kana bibi azawata dan shakir uwa kai. Ka ji wata buro uba mai bakin luleti dan baba buro uba cinan ne. Abin ka buro uba. Koyi min partajen bidiyon nan da kyau. Lokacin da an ka kai hari cikin Mali, bawan Allah ga ya wasu bokaluka waɗanda ba su dace ba. Ka yi bokaluka a kan harin da an ka kai cikin Mali, miye na zagin mutane. Kace ‘yan azawat kana tare da su, kai ka faɗa da bakinka duk lokacin da kai gardama zan kawo bidiyo yana nan, ba ɗaya ba biyu ba. Kuma ka fito kana zagin ƙabilar mutane. Inda kake cewa inda kana da bindiga za ka halbe su da guda. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ba ta yiwa a ce mutum shi kuskure, kun sai ya yi kuskure, ku yi shiru ku tsura mai ido, saboda yana naku. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mutuwa za mu yi. Wallahi wanga duk wanda ya bi hayar da ya bi na rantse da wanda ya busa min numfashi ba zai kai labari. Da in gaya muku gaskiya. Ban da kiyayya da Muhammad ko ta kusa ko ta nesa, amma ina da kiyayya da abubuwan da yake yi. Wanda ya min mummunan fahimta can tsakanin shi da Allah wannan. Tsarantar da Allah kai dai Muhammad Letare ka kaji kunya, kai dai munafiki ne kai. Kai Muhammad Letare ko kunya ta gidan duniya ka ji ta ashe kai da lankan betfutur ilitire. Kai dan ta'adda ne ashe in babu lo uba ba ka zo kana goyen bayan kungiyar ta'addanci wai kai Muhammad Letare saba kare na ma duniya wayo. Ai bebe azawata kane ka kai da azawata din. Abin kai iskanci ne. Wai bokal din shi aka samu wai yana tare yana ma ƴan azawata bokal kaza ya ji daɗi abin da suka yi ya ji daɗin abin da suka yi har yana suka kabila Hausa ciki. To ba mu san buro uba da kai ƴan fuwan ƴan tire fan back Muhammad Letare ba mu san iya shege. Jahilcin nan da kake tunani da dabbanci da rashin ilimi mun yi kashi duk uban da ke taɓa mutuncin Bahaushe mun yi buro uba da shi ba. Sase to clear abin ka buro uba ce. Za ka yi tawa kana kama kabilan mutane kana zagi kana magana duk wani baki ne ba mu san buro uba Muhammad Letare Bahaushe ya hika daraja ya hika mutunci. Dan maciyata. In ba buro uba da rainin wayo ba kai da dan ta'adda ne ga bokal ɗinka ni ina da bokal ɗinka. Ina da bokal ɗinka idan jima yan ta'adda yan azawat bai ba azawat kuna tare da su kana suka kabilun mutane ciki kana kokarin kare na duniya wayo. Inda kana da amana Muhammad, wallahi ƙarya ne ka zagi Hausawa. Ko ka ce inda kana da bindiga, in an ka baka bindiga za ka halbe su da guda. Inda kana da amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka gai waɗannan maganganu. Muhammad kar ka mance da cewa amana guda ce. Lokacin da matsala ta same ka cikin kwadibar miye ka samu hadari ga shagonka. Hausawan nan ba su dibi matsayinka na kai buzu ne ba, a'a sun ɗauki matsayinka na ɗan uwansu ne kai. Lokacin da matsala ta faru da kai cikin ta faru da shagonka, ba su dibi cewa kai buzu ne ba, sun dibi cewa kai ɗan uwansu ne, kuma sun ka taimake ka, taimakon da wasu naka ba su yi maka ba. Wallahi ɗan halak baya manci halacci. Kar ka mance, kar mu zama munafukai. Kana tare da mutane suna ɗaukar kaɗan uwansu kana ɗaukar su lalak, kana tsine musu ta bayan fage. Kana tunanin Allah bai ganin ka ne? Na rantsa da Allah Muhammad, ina yin ka farko kamar mi ka ɗauko hayyar da wadda za a iya a ƙalubalance ka saboda kana matsayin ɗan adam mai iya kuskure kai daidai, amma ba ka fahimta saboda ka ɗora makanka wani girman kan mutum bai isa ya gaya maka gaskiya ba, shi kuma bai yi.
kaf cikin duniya in kana da jahili dabba wanda bai san yadda rayuwa take tahiya ba, da ka da Muhammad ka tsaya. Shi kaga na dai bambancin kabila shina tare ga azawat shina wajen duk wani munafiki wanda ya zama to bai san ci gaban Niger yana tare gare shi a can ƙasa ku shi zai nuna muku yana tare gare ku, amma can ƙasa babban munafiki na da kuna bi da tantirin munafiki da kaka da wanga ka tsaya, saboda shi a rayuwar shi kawai munafici na da kaga ya sa bubukun mu dubban na to munafiki na taktis. Lokacin da an kama Mali hari yace an amshe kidan yana jin daɗi yana Allahu akbar, ya daga baya kuma yace su ba su bayan azawan. Wannan bawan Allah da ya tona asirin shi Allah ya ma albarka. Jama'a ku yi min target shi wanda tona ma dan banza ga asiri. In dai wajen bambancin kabila na da kaka gare shi ka tsaya. A da ya nuna yana tare ga CNSP, lokacin da an kai mai magana ya hito ce wai duk gurma ga cikin CNSP wai haka za a yi mai. Abin da ya samu na huki kazan dole na a yi ma haka. Kaf cikin rayuwa ta Niger babu munahuki wanda zai zakwa tsaya na bambancin kabila. Da kaga mutum na bambancin kabila munahuki na dama tun addau munahuki na. Allah dai bai ma albarka wallahi. Jama'a ku dinga yi sharing bidiyo. Dan Allah mu rage gaba. Wallahi gaba bata kama talaka ba. Kai ba ka da ni ba ni da gaba ta mace ce. Ka ga gaba ga ta nan ba a majuna magana me yayi zai. Gaba ku bar mu masu kuɗi in sun yi ta kama su. Sai ka ga gabar talaka an tambaya wai menene sa baka magana da wani, wallahi babu koskin. Babu abin da ya kawo koskin gashi ba a magana. Amma masu kuɗi an tambaye mu ya kawo me yasa kuke yin gaba, ya iya cewa a'a ko wata marshe ce na tai shi ka in zo ya samu marshe kin ni ban same ta ba, kaga sai ayi gaba. Ko irin wannan wata mota na gani ina so in sai shi ya gauga ya siye ta alhali ya sani ina so in sai, kaga sai ayi gaba. Amma haka kawai talauci gaba talauci baya baka da kodala ban da kodala ayi gaba me ya isa yi. Da Allah a rage gaba, kuma wallahi talauci ne ke kawo ranga abubuwa. Allah ka fore mu kowa, Allah ka kama mana, Allah ka tufa mana asiri. Sai kaga fa yanzu rayuwar fa ta yi fa ake fa kaga mutum biyu a gamu da juna ba a gaisuwa. Ni wallahi ban iya wannan abin cikin rayuwata ba. Me yayi zai ka Allah mana maganin talauci. Wallahi talauci ne ke kawo wasu abubuwa fa ba son rai bane. Wallahi tun kai kuɗi sai kaga ta abubuwan nan ba kansu, wani gaba wani mene me aka yi ga, amma haka kawai gaba la haula wala quwwata. Kai Allah ba mu, Allah tufa mana asiri, Allah ba mu wanga arziki na zamani ko abubuwan ga sai rage ce. Allahu akbar. Irin wannan ga imajoji su ne muke so mu gani. Allah ƙara gama kanuwan mu. Wanga da kuke gani kusan tsofin shugaban ƙasa Muhammadu Isufu shine Ali Ben Mabruk, kane ne ga tsofar Premier Dam matan Muhammad Bazoum, Hadiza Bazoum kenan. Ya kai ziyara le 14 Mai can gidan tsofin shugaban ƙasa Muhammadu Isufu ya tarbe shi. Suka zamna suka yi magana suka tattauna shi, kuma shi wanga kamar chef tribu ne na Arab. To yadda ake cewa dai zuwan da yayi kamar zuwa ne na yaje ya nemi yafiya su ba tsofin shugaban kasa Muhammadu Isufu hankuri bisa kan kazafi ko wasu maganganu wanda aka yi a da, tunda kun san da al'amuran nan suka faru na juyin mulki waransu sun fito suna cece kuce wanda ba su san yadda al'amari yake ciki ba su san alakar da adda ko tsakanin shi tsofin shugaban kasa Muhammad Bazoum da shi Alhaji Muhammadu Isufu ba su sani bane da ba su wannan magana. Kuma kamar iya kira da a sa baki a samu yanzu shugaban kasa ne yanzu Abdurrahman Chani ya diba al'amarin Bazoum ya sake shi ya samu ya dawo cikin iyalin shi. Wannan mu ma shine muke fata. Shugaban kasa shi da kanshi gai a da Abdurrahman Chani ya gai yace a yafe mu shuna a ci gaba. Tunda ko da mu ne mu musulmi ne jinan muna kira ko menene dai Muhammad Bazoum dai shugaban kasa ne, tsofin shugaban kasa ne na Niger. Ba a sake mutuwa suna, an so ba a so ba an ana sitan shugaban kasa sai an sa sunan shi. Rayuwa ce ke haka, sarauta ce Allah na hauda mu kowa ita ce na adiba al'amarin ga a samu sulhu, a samu a sako shi wanga ya koma shi ma cikin iyalin shi. Haka fa rayuwa take fa. Mu dai kullum fatar da muke Allah ka riga mu kanuwan mu, Allah sa mu samu zuciya tsakanin mu, kan mu yarda waransu su zo saka mana wani zance wanda ba haka nan bane ba. Mu duka ƴan Niger ne kuma musulmai ne. Matsalar cikin gida gara ta ake, matsalar waje ita ce tashin hankali, matsala tare da nasaru da turawa da yahuda ita ce babban matsala, amma ta cikin gida a kola tija a menene sai a zamna a tattamna. Mu dai kullum fatan mu dai Allah gama kanuwa ƴan ƙasa, Allah gama kanuwa mu sosai, kuma Allah ka mana buɗi, Allah ka mana alharai a cikin ƙasar mu.
a koma ana shagulgula da aka saba irin da, a koma ana harkoki da aka saba irin da, shine kowa yake fata, shine fatan mu